bash nipa, bash nipa, bash nipa. Alaji ba, Alaji? Salamu alaikum. Alaji ya gajiya? Ya aiki ya fama da jama'a. Kai Alaji. Kuna fama da mu fa Alaji? To ya za a yi ba. Gaskiya sai ya kuri ba. Abubuwa sun dagule fa. Sai rayuwar duniya kenan ai. A zuwa Mamadu, Mamadu na tura muku kudi a gidajen ku. Allah ba da lada. I can't move back and go.